Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Ga waɗanda wannan ne karansu na farko na fara kallon bidiyoyinmu, da ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan bidiyoyin da muke ɗaurawa a kowace rana. Yau insha Allahu za mu magana ne akan hanyoyi guda 3 wajen gamsar da matarka cikin sauƙi. Zamantakewar aure ga ma'aurata. Ba tun yanzu ba mata suke kukan rashin samun gamsuwa irin ta jima'i da mazajensu. Wasu matan har su gama rayuwar aure ba za su taɓa sanin daɗin jima'i ba, inda za a ga mace ta hayayyafa har da jikoki, amma san ba ta taɓa sanin daɗin jima'i ba. Hakan kuma yana faruwa ne a saboda yadda akasarin maza suke da jahilcin rashin sanin hanyoyin da za su iya bi domin jiyar da matayensu ƙololuwar jin daɗi a jima'in. Da akwai abubuwan da ke hana wasu matan samun gamsuwa na jima'i, ba kuma cuta ba ne akasarinsu. Macen da ba ta zina, idan ta yi aure takan iya ɗaukan sama da watanni kamun ta soma samun gamsuwa, wasu ma har sai sun soma haihuwa. Saboda shi gamsuwar mace a wajen mace ba kamar namiji ba ne, sai ta saba da jima'i sannan a iya gano wuraren da ke saurin sa ta gamsuwar. Maza da dama suna ɗauka cewa da zaran sun zura azzakarinsu cikin farjin matansu suka yi gwatso suka fidda maniyyi, shi kenan mace ta gamsu. To wannan abun ba haka yake ba. Akwai wasu hanyoyi masu sauƙi wajen gamsar da mace da za mu faɗe su domin maza su san da waɗannan abubuwa. Ga su kamar haka. Na farko, wasannin motsa sha'awa. Ba duk maza ba ne suke motsawa matansu sha'awa ba kafin jima'i. Wasu mazan suna kamuwa, burinsu kawai shine su shiga mace ba tare da an motsa mata da sha'awarta ba. Masu wasanni ma, wasu mazan ma ba su san inda za su taɓa a jikin matansu ba, bare ma su biya musu buƙatarsu. Cikin ƙaramin lokaci, mace na iya gamsuwa ta hanyar yi mata wasanni. Dole ne mai gida ya gano inda mace take son a yi mata wasa da shi, da kuma yadda take so a yi mata wasan. Akwai wacce ana yi mata sakace za ta kawo. Akwai wacce sai an tsotsi farjinta ko nonuwanta. Akwai matan da shan bakinsu ko nonuwansu kaɗai zai sa su gamsu. Dole ne ka gano taƙamaimai me take so a yi mata, ina take son a taɓa mata, yaya take son a yi mata. Hanya ta biyu kuma shine yanayin kwanciyar jima'i. Shi ma hanya ce mai sauƙi wajen sawa mace gamsuwa. Akwai matan da muddin ba ta yi goho aka sadu da ita ba, to fasan ba za ta gamsu ba. Wasu matan burinsu namiji ya kwanta su hau kansa, wasu kuwa sai an yi kwanciyar gado. Idan kana son ka iya gamsar da matarka, yi ƙoƙarin yi mata yanayin da take so domin ta samu gamsuwa. Akwai wasu matan muddin ba wahalar da su aka yi ba, ba sa gamsuwa. Akwai ma waɗanda sai an ɗauke su ko ana saduwa da su ana marun ɗuwawunsu ba sa gamsuwa. Yi ƙoƙarin gano wanne matarka take so. Hanya ta 3 shine sumbatu. Maza da dama ba su fahimci mata na son ana saduwa da su ana yi musu sumbatu da surutai mara kan gado. Akwai matan da suna so kana saduwa da su kana santi, kana surutai,
kana ambatar sunansu, kana tabbatar da soyayyar da ke gare ta kamin nan ta samu biyan buƙatarta. Da fatan maza magidanta za su yi ƙoƙarin neman ilimin gamsar da matayensu domin gudun matansu su raba musu kwana da wasu mazan. Allah ya datar da mu, amin.